Assalamu alaikum. Kuna tare da Jallabi karkashin jagorancin da gida Masta wanda aka fi sani da Dan Hajiya sunan kamfanin ma MKD Action. To yanzu ma wani action ɗin kaɗan za a gwada ko in ce faɗa kada al'umma akan sanin darajar ya'ya zan ce haka dangane da masu kai zan ɗan ban wani ɗan ƙaramin labari da shi a tare shi saboda su fahimci wasu abubuwa kaɗan da suke faruwa a cikin rayuwa wannan kan da kake ƙara muka ruga na ɗan kun togashi sai ƙara to wani labari na zo da shi wanda ya tabbata dukkan wanda ya san me shirya annabi insha Allah a wani gari an yi wani attajirin mai kuɗi da yana da kuɗi ga dukiyar Allah bai sosai amma ba abin da ya kamata da ita ya tara ta matar ta taso cikin wahala ya saba faɗin shugaba kenan ya kamata sai kana da mata amma ka bata ta dinga shan wahala ba har ya kai wani kawo zumun ga kuɗin fa miliyoyi ne wanda ba ma za a iya fara adadin su ba amma wani zumun su ta tura makota an dan samu an dai tuwo a kawo wani zumun har tuwo take damawa tuwo ta roƙo ba miya da dama ta sha ga kudin Allah ya bashi sai dai ya hau mota ya canza kaya manya-manya sai shaddodi ya fita yin gaba a cikin gari ana nan sai Allah ya zarta shi da samun yaro mata su ta ya samu ɗa mai suna Sultan da dai kimanin shekara yaron yana shekara kamar 15 sai mahaifin yaron nan shekara shi daga yaron ya taso ya buɗe shi yaron kan kuɗi ya ga ban sashen haka sai yaron ya taso irin ga nuna irin yana son kuɗi ya ga abu kaɗan ya ci ba ni kaza ba ni kaza ya tura shi makaranta haka in an ce a kawo abu ga mu gawan ba bai karatu makarantar boko ba sai ya turo shi ce baba an ci gaba da kuɗi ya haɗu turanci na karya ma ba ni kuɗin digirgi waye shi ne dai haka ba wanda yake bai sani bai ɗauka ba shi gano sai kira shi ke mai siya sai ke cewa yaro ina so sanar da kai wani abu ɗan in da ka rike shi zai magata a ɗauka idan kuma ka bude shi sai ka halaka sai ce baba bai wannan sai ce idan har ka biyo kuɗi ka same su kana da su da ka tara su karanci kuɗi suna kai ga mutum a halaka shi kuma yaron nan a duniya ba wanda yake su sama da babansa yana masifar san babansa yaron nan yi bacci kasa bacci ce baba ya ce kuɗi suna halaka mutum yanzu baba ya halaka niyya zan yi ga baba ya tara kuɗi da yawa yana da shi amma shi bai gani ba kuma baba ya karya baba ba zai mun karya ba a ce baba na ya karya kawai yaron ne sai dai bari ranar asabar da sassafe ya gama shirye-shirye sai dai su fetur ɗinsa jarka ɗaya aji a gida sai dare irin kamar 12 dare aka san ɗan kwanta ne bacci ka san masu kuɗi da su kwanta bacci suna bacci kawai tashi je ya san da wani sai ya ba wannan saboda tsabagen makolin ce kawai ma kuɗin shi ma ko banki ba kai ba a gida ke aje kuɗinsa yaron da ya san da yake aje ya je daga hada gidan ƙasa take ya je fito da kuɗin nan gaba ɗaya tana tuni guda yaron yana tsaye dogon yaro ne amma wanda yake hawa sai mutu da ba saboda kar a ga kamar irin ayi ina shi kan tsaro kawai da irin ta ku ake cewa ko ta ga ne yazo yaron ya dauko mutu guda biyu duka dura sa kudin ya samu fetur din nan ya ban kawo guda din nan gaba ɗaya ban wasu ya samu lata shi mai rai lafiya ya cilla kudin nan kudin su kama gaba ɗaya suka cinye ya yi hakan ne saboda soyayyar mahaifin ya ma bayani amma bai san tunda zai bayani ba ya ce kudi suna harka kuma shi kuma yaro na son babansa wani bai babansa ya halaka ba ya kona su safiya tana yi kawai sai babu yaron ne ta so me fara ana wani kaza yaron ne fito shi yana da ya ce baba ai na tsere da kai ka tsere da ni yace wallahi baba na tsere da kai daga halaka kai kace mun kudi suka suna halakar da al'umma ni kuma na ga babu kudin ka sun yawa za su halakar da kai shine na kona kudin ka baki ɗaya da motocin naka baban yayi wani iyo wayo Allah ya kan firgijin na sai ya ce a ba ku da hankali ba na san me shi da muka za ka ce a wuce a yanzu muka dina sabu zamu ne saba na rage mana 1000 da mu sha kuɗin bure da safi sai kiro 1000 nawa idan kai ne ya za ka yi da wani rukunci za ka ɗauka kansa ni dai na san yana kan ne ba da fusa bane ba zan tafi yan uwa wanda muke tare da su a nan kamar irin su malam Khalid a nan ba ɗaya daga cikin rijal ne ya kake gani idan wannan yaren aka ce ɗanka ne ya kake gani za ka tun da dai dukiyar nan shi ne ta wannan ba ba taimako yake yi da ita ba baya taimako hatta ma kana ji gidansa babu wadataccen abinci me amfani wannan dukiyar ba ta da amfani ai wannan abin da yaron nan shi ne daidai shi ne abin da ya kamata gaskiya ni dai a ra'ayina wannan abin da yaron nan yayi daidai shi ne daidai shi ne abin da ya kamata a shan mara kan malam salam tambayar ba da ake a ce ɗanka ne kai mai wannan abu ne samu dukiyar daga ya banka mutu ya gaba da kan suka ga ɗanka ne ya kake ga zaka ci to dan haushi dole dai ka san me da haushi amma to ya za mu kuɗi dai in ba da wali ya si ba a riga da kona duk abin da aka bari abubuwan kula da nan ba su
kawai sai dai ka ɗauki abin na matsayin kaddara akwai Allah da ya riga da ya karanta dole abin siya masha Allah ya sa ya kasance shi mai ɗaukar kaddara ne bari mu je wajen ɗanwa Ahmad daga Hajji Halima Umar Jami'i shi kuma wata gudunmawa zai bayar a daga nan Mala Ahmad assalamu alaikum. sai na fitar da kai shi ma ina kona shi yadda na tara dukiyar da sha wahala ai sai na kona shi kai sai na gunduwa da kuma da Ahmad na ka ɗauki abin da zafi sosai ka ci sai ka gundo da shi ni kuma nake gama haka bai kamata ba a bisa dalilin guda ɗaya ita dukiya Allah ba ka ita ne don ka san mene ta da ka fani ta idan bai kasance kai ne namiji ka riga ka aka girma har kai aure yadda za ka kula da matar iyalanka matarka ba ma an ma rage mana ne daga daga misali nan ga matarka nan ga matarka a ce nan ga matarka nan ga matarka yadda za ka kula da matarka ba fa kamar da matarka san mahaifiya daban san mata daban amma wallahi nauyin ne yana kan gashi kana da kuɗi baka cin da su ba hakiya sannan kuma da ka tara yaron gabi sa kai da idan kuɗi suka suna sa mutum halaka ne suna sa mutum halaka ba shi kuma yaron ya gaya za a yi mamman wancan halaka sai ya kona lokacin saboda san baban sa kai ya halaka kauna ce da su da yake ma bisa ga halaka ni a da na fuskanta laifin mahaifin ne bai iya bayani ba har shi aka ce harshe sai gani ne biye da kai ga ne shi ne rike da dama ta ba ya zo ya faɗi magana ta yana so ya faɗa kada dan irin ya rage san kuɗi to bai san tun zai faɗa ba yana da kyau a ce mutane su yayin sanasiya sun taya mai suke ga musu ma ya da shi kuma yana son mahaifinsa ya zo ya kona lokacin da fata an mutu kafin tashi a yanzu kana nan akan matakin ka za ka kona shi ko kuma dai a gidi alhamdulillah to kun ji daga dan rubutun labari daga bakin dan uwa abokanan tafiya tare da mai girma masa MKB Action. Assalamu